أنوار التنزيل. Alƙur'ani cike yake da karantarwar ladduba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin laddubansa sallallahu alaihi wasallama, kada ka ɗaga murya sama da muryarsa. Allah ta'ala ya ce, يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. idan ɗaga murya sama da muryarsa sallallahu alaihi wasallama ta zama dalilin ɓata ayyuka, me kuke zato akan saɓawa ra'ayoyinsa sakamakon canjin sunnarsa sallallahu alaihi wasallama da abin da ya zo da shi? Kuna ganin wannan shine dalilin karɓuwar ayyuka? Ɗaga murya sama da muryarsa dalili ne na ɓata ayyuka. Da fatan saƙon ya isa. أنوار التنزيل.